Gas na girki na da muhimmancin gaske a gidaje, inda mutane da dama a birane suka dogara da shi wajen yin girki. Sai dai tashin goron zabi da farashin gas ɗin ya yi a kwanakin nan ya sanya iyalai da dama suka shiga garari. A jami'o'i da kwaleji ma, ɗalibai na kokawa kan yadda lamarin ke ci musu tuwo a ƙwarya. Mun saba siya ne sati biyu da ya wuce akan 1,350. To amma yanzu shekaran jiya na je refilling, farko ma wani wajen da ake refilling babu gas ɗin. Wajen da akwai kuma ya tashi har kamar su AA Rano da sauransu, har ya tashi har kusan wani waje 1,700, wani waje 1,850. kamar wayanda suke kawo retailer, wayanda suke kawo mana a makaranta irin su sayar mana, to su kuma har 2,000 ake sayarwa. Yanzu in dai har mutum bai samu gas nashi ya ƙare yanzu a cikin makaranta, wanda bai da kuɗi kamun nan ya je ya samu ya saka, fa sai dai ko ya amfani da na abokinsa a ɗakin, ko kuma sai dai ya ta shan garin kwaki. A gidaje kuwa, magidanta na cewa ƙarin farashin gas ɗin ya ƙara musu nauyin kula da iyali, tare da janyo makarar yara zuwa makaranta. Mutum ya ji da cefane ne fi sabilillahi, ko kuma ya ji da sayan gas. Da dai da muke iya sayan gas ɗin nan, mamansu tana iya yin girki da sauri ta sa musu a kula su tafi makaranta. Amma yanzu haurawan gas ɗin nan gaskiya abun ya gagara. Sai ta je sai mun sayi gawayi, ta zo ta hura gawayi, ta yi waye har ya zamana yara suna latti a makaranta, ana tare su latti. A gaskiya tashin gas ya ɗaga mana hankali, sannan kuma gas ɗin shine ake samu a yanzu a yi amfani da shi a ɗan sauƙi dama. Da yanzu gashi yanda aka ƙara shi, ba gawayi ake samu ba, ba itace ake samu ba, babu sauƙi ko ta ina in dai babu gas, babu gawayi, ba itace, to babu sauƙi ne. Al'amarin ɗin fa gaskiya sai dai addu'a. Yayin da jama'a ke fatan samun sauƙi, da dama na ci gaba da neman hanyoyin rage tasirin ƙarin farashin gas a rayuwarsu ta yau da kullum. Daga Yola, Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.